Safwan da Safna. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Safna manyan gari kina nan kuwa? Kwana biyu an daina ganin ki. Ina nan yaya Khalid. Kwana biyu kin boye an daina ganin ki. Ina nan ina wuni ya gajiya. Wallahi lafiya da sanin ki da fitowa. Dama yaya ne ya ce mu tare kuka zo. Shi ma ya ce mun zo mu gaisa. Lalle tare muka zo tare da shi. Amma wai Safna yaushe zai ga yana kira na yayi. Ba haka bane yaya Khalid. Wallahi a duk lokacin da na hada idanu da kai sai ni ji tamkar jinin mu daya. Haka yasa nake kokarin kiran ka da yaya na. Yaya Khalid har yanzu na kasa bambanta ka da yaya Sadiq. Ya zaki cikin dinin mutan da sai alhalin ko san burin da nake da shi a kanki. Sai ina da burin mallakar ki a rayuwa ta kun sani. Ki magana kuma ki hadan da ya zari kuma. Ina so ki kasance mu abin alfahari na. Wannan maganganun da gaskiya tamkar kina mayar da ni a ruwa ne. Da Allah kai hakuri yaya Khalid. Dama akwai abin da nake so in gaya maka wanda na koye maka can baya. Idan ban faɗa maka shi ba, bai maka adalci ba kuma bai maka yana adalci ba. Kai kuwa Safna menene wannan abin kuma? Dama akwai wani wanda nake so, yake so na. Muna son juna tare. Mun shaƙo da juna domin shine zuciyata take son kasancewa tare da shi. Sun ɗaura ɗamara. Dan Allah ya kalli ka rufa min asiri kamar da abin da zuciyata take so. Wace matsala? An wata Safna me ke? Ina son da Allah ki mallaki ina nan Allah ki faɗa min waye wannan mutumin da Allah waye sannan kuma da bai fili sannan kuma ki faɗa da ransa a tattare da ni da har za ki ce ma ko da yake so ba ko ɗaya yayi Khalid. Ba kowa bane face Safwan. Ba wani abu da ya fi ka. Domin duk abin da ake so akan ɗa namiji Allah ya maka shi. Ba abin da ka rasa yaya. Ba wata mace da za ta ce ba ta son ka. Wallahi Safwan shine namijin da yake mafi girma a rayuwana. Ta yadda ba zan iya jure rashinsa ba. Kawai jarabta ce Allah ya daura mu. Banda wannan babu wani dalilin da zai sa na kika. Dan Allah ya ka gafarce ni. Ina matukar sansa. tabbas kina son ki Safna na fahimci haka tun daga nan da mamanki da yake. Masana soyayya suna cewa ka so mutum ba tare da wani dalili ba, wannan shine tabbataccen soyayya. Amma ina ganin lokaci ya gaskiya da zan haƙura da ke saboda na fahimci cewa gaskiya gaba ɗaya soyayya ta bar samu halin barki ba. Allah ya yi Khalid. Tabbas kar ki je komai kanwata ki shiga cikin kafin ki fito. Na gode ya yi Khalid. Ka ce jiya fira ta yi daɗi saboda gaskiya farin cikin da na gani a tattare da fuskarsa na jima ban ga irin shi. Gaskiya abin da na bani sai dai wani zai yi ka san me gaskiya ina da hanyar da gobe wurin raba soyayya sama da sama gaskiya kamar da matsala gaskiya. Kamar ya kenan kana nufin har yanzu Safna ba ta rabu da Safwan ba kenan. Sosai wallahi kuma na ina da idan muka ci sai mun raba soyayya da gaskiya ina gaskiya wannan kamar ya matsala kenan kana nufin sai na zuba ido ina kallo kanwata ta shiga halin kunci da matsala. Gaskiya ba haka bane idan muka ci sai tsaro wurin raba shi da wurin raba ta Safna gaskiya ina ganin gaskiya akwai matsala. To yanzu kake so ai? Yanzu gaskiya ina ganin akwai ta hanya gaskiya da nake ganin idan muka ci insha Allah za ka fi insha Allah. Na fahimci.
Kai abin duniya. Wala ba ka da gawa. Ba yi ba ina da ne ko da Wannan tsari ya ke kamata. kai wannan to kana tare da kai ko kai da san kai ko ka da To shi ke da bari ta shi raga ta. Amma tabbas haka za a yi. Ya isa nuna fitowa. Safna, sun tashi daga bacci. Ya Ina fatan dai ce sun tashi. eh. Ina fatan dai kin kammala mana breakfast ko? Na kammala komai jiran fitowar ka kawai nake. Okay. Ina za ki je kuma? Za ni je ne to kuma abinci. Ina son mai magana da ke. Bayan mun kammala daga nan ta ɗauka abinci. Sami mun Safna, magana da nake so ne da ke ita ce. Kin san a baya na yi miki kashedi a kan wannan yaron Safna. Sannan na yi miki iyaka da shi. Ba don komai ba kuwa, saboda ina so ki yi rayuwa mai inganci. Sannan ina so ki kasance cikin farin ciki mai ɗorewa. Duk da na san cewa a zuciyarki ba wani wanda kike so sama da. To a gaskiya yanzu na yi wani nazari. Bai kamata a ce na yanke masa hukunci ba. Ya dace a ce na ba shi dama. Saboda haka, ki kira shi ki ce ina neman sa za mu yi magana. Allah yaya. Kar ki ji komai kan Safwan da Safna abinci saboda yana masoya ne haɗin Allah. Safwan da Safna ƙaunar juna ta zama sila. Sun ɗaura ɗamara tunkarar kowace. Hello Safnata, da fatan kin tashi lafiya. Lafiya kalau mai. To ga ya miya kai. Lafiya kalau alhamdulillah. Na yi neman wanki ba ta zuwa. Duk hankalin ya tashi. Yaya ne karɓe mini waya shi yasa. Allah sarki. Wallahi na ji hakan a jiki. Shi yasa kwanan nan duka bana jin daɗi. Amma da Allah me yasa lokacin da muke waya tare da ke sai ki dinga yin magana yaya sai. Wallahi a duk lokacin da kike yin magana yaya sai in ji duka na rasa ƙwarin gwiwa. Karka da ɗan komai mai wucewa ne saka albishir mai kira ni gaya maka. Albishir ba kika ce. To ga ma ina ciki. Albishir fa ni ce fa. Ya za ka amsa min haka? So nake ka zo har gida domin na sama maka wannan damar. Sako gida fa kika ce da Allah ki daina wannan magana. Wannan ba lokacin wasa ba ne. Mako da na yi farin ciki sosai wallahi. Safwan da Safna Wallahi ji nake kamar na je lokaci na zo an jima. Kai hakuri mai Allah dai kai mu gobe. Ba kuma alƙalin gobe lafiya. Na rabu da kowa, na watsa da komai saboda kai. Na jira lokaci mai tsawo sani da soyayya. Sai yanzu lokaci sai za ka gani da labarin cewa wai ni ne a kuri gaura abin da na ka gora. Ba ni yanzu ya kake so rayuwa ta ta kasance. Look, da ka tashi gida. Wannan abin da kake ina yi da saboda samu ba ina yin wannan abin da saboda sarai ba. Da fatan zaki fahimce ni. Khalid,
Yau kuma ni za ka gaya ma haka. Dama a shi dole sai ka auri wata sannan rayuwarmu za ta inganta. Namiji kenan. Jamila tunanin ki Safna wace ce halal? Ita Safna fa ce ɗaya tilo wanda take ba daidai sauran mata ba. Saboda ita ya ce ga mai babban kamfanin da Alhaji Aminu wato mai amana investment na Nigeria Limited. Ta gaje kadarori masu matuƙar masu ɗimbin yawa, filaye da gidaje da manyan masana'antu wanda ita kanta ba ta san haka ba. Asalin mai yanta Sadiq ba yanta bane. Shine babban yaron Alhaji wanda ya san dukkanin kadarorin Alhaji mallaka. Don haka wannan dalili yasa nake so in samu ya aure ta saboda in samu kin san idan na aure ta zan samu hanyar da mallaki duk da ta mallaka. Daga sannan kuma zan kashe ta. Zan dawo ya aure ki mu zauna da ke. Mu zama zaman jin daɗi cikin rayuwar ba tare da kunci ba. Don kin sai ya zubar da abin da za a yi da shi to ba kin san halin da kike ciki. To yanzu ni me amfani kira da kai a nan kenan? Amfanin kin da nake nan shi akwai tsari da nake so gudanar da ke saboda akwai yadda za ta yi ta hanyar yin sannan da wasu ba saboda akwai yaro take soyayya da shi makaranta ne kuma sa wannan yaron nake so ki san kusanci da shi saboda mu san hanyar da kullum ba wannan kun fahimce da ke dai kawai ki amince idan kika amince insha Allah ba zan faɗa miki sauran bayanan da insha Allah. Safwan da Safna. A duniya ba abin da ya kai aure daɗi, musamman in ka yi dacin mata ta gari. Aiko kaga dole mai muku biyayya domin kuwa aljanna mu tana ƙarƙashin tafin ƙafarku da fatan dai ni ma za ka ɗaga min in shi. Atun na daɗe da ɗaga miki, ki shiga ki kwanta cikin salama domin duk wani abu da ya kamata mata ta mijinta kina yi. Yanzu kuma ko ɗan hutun ma ba za ka bari in yi ba. A gaya masa sababbin haifani daga jihar. Akwai maganar da nake so in yi da kai kuwa. Don Allah, ina so ka mana alƙawarin ba za ka taɓa yi min kishiya ba. Ok, to su za a ce mishi. To, lafiya dai ko? Akwai wata alfarman da nake so in roƙa gurinka. To kin ma dai ana kira na ofis ki haƙuri ba zan samu damar shan wannan titin ba. Tabbijan. Hai ba inda za ka je sai ka karya ko kuma kafan ko ba na. Maza Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya. Ya ce da zan umarci wani ya wani sujjada. To da na umarci mata ta wa mijinta sujjada. Fiye. Na'am yalla. Kin taɓa yin soyayya? A yalla. To me yasa? Ba na sha'awa yalla. Da me kike more rayuwa Fiye? Yalla to ai more rayuwa bai fuka kare mutuncin ka ba. Fiye kenan. Wannan magana take gaskiya ne. Amma ya kamata ki fara soyayya. Mijina, mace uku lokaci ɗaya? Ha ba. Wa alaikum salam. Ke ta mata Abba Alhaji Nasir? Ni ce da wa nake magana. Ba buƙatar ki san ko da wa kike magana. To, Amma ya kamata a ce kin zo restaurant ɗin Amsas ki gane wa idanun ki. to, ni ko me wannan abin da zan zo in gani kuma? In kika zo ko me za ki gani? Rayuwar aure sai haƙuri a zaman aure. Abin da nake so in faɗa ma wanga gida da ka gani duk wadda uwarta ta ce ta yi sai ke gani ko ubanta ya ce ta yi sai ke gani to babban nasararta
ta haɗu da ni. Me kake nufi? Da ban tsayar da kai ba za ka tsaya ba wucewa ka za ka yi. Ai dole ka ce baka ganni ba tunda ba karuwar ka ba. Subhanallah. Maganar gaskiya mana. Akwai wata gaskiya da ta wuce wannan ne? A inda karuwar ka ce da ba za ka wuce ba tare da ka tsaya ba. Ballantana ma har ka ce baka ganta. Baby ta gidan uwar daba. Gidan uwar daba. Baby tana da saukin kai kuma tana da wuyar al'amari. Saukin kanta shine tana iya sauraron kowa ya yi magana da ita. Wuyar al'amarinta kuma Baby na da son kuɗi. Gashi kuma kai baka da ko sisi na abinci ma wuya suke ma. Amma ina so ka sani lamari na aure ba sai kana da sisi ba, nufi ne daga Allah. Idan Allah ya kaddari kai to sai ka yi. To na haɗa ma gaskiya, a shanti dai dare guda tabbar gidan ban sake ganin ta ba, ban sake jin labarin ta ba, sai abin da ya shigo kunnuwa na. Me yazo kunnen ki Hajiya? Allah ya sa dai labarin ta ne. To gaskiya labarin ta ne, amma kuma na mutuwa. Inna lillahi. Mutuwa fa kika ce? Abin da ya sani to in faɗa miki ke dai san tsohon saurayin ta da lamurin mutuwa ko wanda su zamanin wanda su to ya taho da danta na faɗa mai gaskiya. Saboda haka jike na gane tsaf shine na so in tabbata ki tabbatar da duk wani makirci wanda ke iya da wata magiya wanda ke iya, ina so in tabbatar da cewa ke kamar da ga hannun ki na gane haka shi gare ki bude kunnu ki ji abin zama dan ki ba arziki ki so ba ga ki taba yadda ki sassauta sai ki tabbatar da ya kawo ga duk makirci wanda ke iya ki so da shi samu ni kuma in samu. da ke kullum nake tashi. Safna in kina a gabana bana kula masu yin haushi. Zo zinariyar mata ke kaɗai zan walallashi. Safna in kin kado so tun daga nesa zan fara jin kamshi. Zo zinariyar mata samun kinai wa dukkan mazarata. Safna kice mini ni kike so zana ji daɗin rayuwa. So in ya kai so masoya za ka ga sun yi shakuwa. Safna kice mini ni kike so zai yaye mini damuwa. Mun yi kama so ne sila har ana ta kiran mu da 'yan uwa. Alƙawar amanar ki zana rike, bata baki da shi mu fafata. Safna ke ce gare ni dole ne na yau bayani na zarce sa'anni.
ki bar ni zo ki jani inuwar ki sai ki kai ni mai ciki da furanni zo ki saurare bugun